Dangance da sha'anin bara da yadda mu kasar nan tamu ta Niger kamar yadda kuka sani a kwanakin nan an shacece kuce da dama inda ma gwamnati ta doki matakin wato kwaso waɗanda suke yawon bara a kasashen waje tare da dawo da su a gida Niger da kuma tsare su da ba su wato ayyukan yi musamman a yankin jihar da magaram gwamnatin jihar da magaram Lawali Ahmadu Madugu yayi wata ganawa a ranar shekaran jiya da dukkanin masu fada a ji wakilai na al'umma musamman ma direbobi da kuma jami'an tsaro domin dokan mataki na hana wato sarandi ko kuma daukan masu yawon bara a cikin motoci tare da kansu a kasashen waje shi dai gwamnatin jihar ta da magaram yayi amfani da ire-iren waɗannan kalamai na jawabin da ya gabatar a lokacin bude wannan taron yana mai cewa wa'annan mutanen da aka maido su a nan gida lalle mun zo mun gani su kuma mun nuna musu cewa ga halin yanzu gwamnati a musamman ta ɗauki matakin cewa za ta yi ruwa tsaki ta samu a kawo ƙarshen wannan yawo na bara saboda yawo ne kawai da muka sani gaskiya ya ɓata sunan ƙasa gabaɗaya duka a duniya yau idanun suna wajen Niger kawar mata sun koma mabarata a cikin ƙasar Niger a matakai dai na farkon da aka ɗauka lalle an yi niyyar cewa wanga karon hukunta su tsayi a nuna musu cewa wannan abin da suke yi akwai wata doka wanda ta hana shi to bisa ga wannan ne ga halin yanzu waɗanda dai aka ma shari'a a cikin gunduma ta mata mai namiji guda 45 aka yanke ma kaso na wata 3-6 wanda za su yi idan kaso kuma mashara'anta ta garin mata mai nan ne aka yanke musu wani hukunci to sai wajen bangaren yan magarya su mutum 56 ne wanda yanzu an yi musu tambayoyi an gane cewa dai kawai suna da laifi kawai da ake tuhuma su da laifi na yin barace-barace suna jiran kasu yanzu suna jiran su ma kuma a yanke musu nasu hukunci to yanzu duk abin da ma yi tada mana da hankali wanda ya sa cewa gaskiya sai an kara ɗaukar matakai kawai cikin wannan lokacin ana nan ma ana masu shari'akin ana masu tambayoyi dalilin me suke taya suna ta wannan abubuwan kuma sai muka samu labarin wasu mota biyu ga ta an cika da mata da yaran kuma za su koma su ɗauki hanyar su to su ne waɗannan da jami'an tsaro suka taro su suka kamo su lalle akwai mata cikinsu in kullum na farko wanda an kama jami'an kuma shari'a da maza ne kaɗai muka sha aka ga alamar cewa ya kamata tana biya su da suke su ne jagorancin tahiyar wannan su ne kamata a ma hukunci na gadangada to waɗannan kuma sai muka ga duka mata ne tsantsa wajen mace 14 da yara sun kai kwatancin 34 tare su kenan muka ce to wa'anga ya kamata a yi musu hukuncin da su ma za su gane cewa wannan doka ba maza ba da dai za ta hawa kenan mata ne wanda su ma yanzu ko sun nuna cewa ko an hana sukin su sai sun yi ko sun nuna cewa kenan saboda abu ne gaskiya gwamnati tana son wannan barace-barace na mata ake sa yara gaba ana tura su suna shan mutane kai don a samu abin duniya kuma cikin kasashe wa'anda ma ba namu ba to ana tuna ma kasan masiri ana son ya kare to madalla masu kallon mu da